cikin damuwa sosai. Me ke faruwa? Kai mun ka sanya abokin ka ne damuwa. Ta kuma naga Aminu ne zaki wada min kai masa ya shawo kansa ne. Allah ka taimaka min ko ka shawo min kanshi. Ina son shi da Allah. Ba ko me zan gani mu tattauna da shi ya mu ji me ke faruwa tsakanin ke da shi. Zai iya kokari taimaka miki don zai zama gana ta iya gurgudu ni ne gane sosai da sosai. Da alama ga shi ma ina kallon sai na kallon shi ne a cikin shi ne a cikin ta maka wannan magiyan ya kamata da abin da na yi maka ka yafe man dan Allah bai kamata ba ina zuwa ina maka magana ka yi shiru ka kyale ni ba ka ji na dan Allah amincin Allah ya tabbata a gare ka tsinuwar Allah ta tabbata a gare ki Maryam hasken rayuwata da ba zan iya komai in ba da kai ba yake duhun bakin cikin da nake gani a fuskata yanzu. Dan Allah ka yi hakuri. Wallahi ba zan yi ba. Wallahi Maryam Hausawa na cewa kubansu ya haiku wanke ya idan ba don wani abu da na take kira motar gana wuce. Ni kake faɗa mu haka? Na gaya miki haka. Wallahi Maryam ba don wani abu ba da na roƙi duk mai suna irin ki Allah ka tsine mata. Dan Allah ka yi hakuri. Ban san laifin da na yi maka ba. Wannan harkan shedan ne. Bace min daga gani. Wallahi Maryam babu ne babu ki babu sun ki a rayuwata dan Allah Maryam ki goge ni ga rayuwarki ina son ki blocking ina a rayuwarki Maryam idan ki haihu idan ragon sunanki da kudan halak aka sun su dan Allah Maryam ki goge ni a rayuwarki kin ji abin da na ga miki taimaka miki ina son sai wani babba saboda kina wani cicciba ina mun tsoron ki dan motar nan ne gata ke dai bari sister kai ina cikin damuwa ne damuwa kuma ina da damuwa me ba wallahi ke ma kin san ni saurayi na mana ina cikin damuwa sosai raba kai da shi ke dai bari dan Allah ina so ki ke dai ba mu so mu kalle ki cikin damuwa kin gane ai za mu shirya ko amma fa ni ba gaskiya sai kin sallame ni kin san ni Allah ku taimaka min ku je ku bashi nawa za ki biya ni wallahi karamin aiki na ne macijiya kike ji idan kika ni karamin aiki na ne shirya ki amma wallahi sai za ki sallame ni dan Allah ki taimaka sister ki iya na ki kokari dan Allah sister kin sai ina son gayan nan sosai sai macijiya bari kamata ya mu zo na mu haɗa kansu kin ga yaran nan suna son junan su kamata ya mu haɗa kansu sai soyayyar su kawai ta kace ki yarda da ni kin yarda da ni sai kawai an wuce gurin kinga mu bari mu wuce
Allah sa in haɗu da wannan gayan kuri wallahi kai Allah ya haɗa ni da wannan gayan Allah ina hukun a'a ya ta yauwa dama kai nake nema Allah ya haɗa ni da kai saboda akan maganar Mariya me yasa kake yin haka ni don girman Allah yariyar nan tana mutuwar saka ba me yasa kake mata wulakanci tura ki ta ci min mutunci kamar ya ci maka mutunci ban gane ci maka mutunci ba da Allah dakata da Allah ina jin ka ba dai maganar Maryam bane ni ba na son Maryam kuma ba na son mai son Maryam ba Maryam ba wallahi ko ke da kawarta zan dora miki tsana na rantsi da Allah kada ki kare maganar Maryam kai bari in gaya maka ba ka isa ka ci mutuncin kawata ba kai ka isa kai saboda ina lallaba ka ina roƙonka shine kake so ka ci wa kawata mutunci kai waye a nawa kake dube ka dan cacci irin ka very clumsy you're very stupid wallahi idan kai wasa sai na nuna maka kai karamin mahaukaci ne me kake kai ka isa ni za ka dube ni ma ka ce za ka yanzu sai nuna maka bani da kunya sai in yayyaka ka a daidai nan wallahi ke mahaukaciya ki ni mahaukaciya kaga kace to bari nuna maka aikin hauka Assalamu alaikum. Nani Ibrahim. Ya kake? Ya gari? Wallahi lafiya lau. Dama Ibrahim dan Allah ina son ganin ka ne. Okay. To yayi shi kenan. Dan Allah ina jiran ka. To yayi shi kenan sai ka shigo. Okay, thank you. Allah na shiga Hafsa. Lai ko da ki kira ni ina nan ta nan gurin. Nace to bari da karasu saboda ki ga min nan kike. Allah sarki. Dama ina so ne mai magana da kai ne akan Maryam. Dan ta kira ni ta yi min magana, ta ce mun kun samu sabani. Me ya faru ne haka Ibrahim? Kuka samu sabani da Maryam? Ba ta ga miki abin da ya faru bane? A gaskiya ba ta gaya min ba. Ki je ta gaya miki abin da ya faru, ni ba zan gaya miki komai ba. A Ibrahim ina so in ji ne daga bakinka saboda duk soyayyen da ke tsakaninku kai da Maryam. Ta gaya min akwai matsala shi sa nake so in fara ji daga bakinka kaga Maryam kawata ce. Kada ka tamin da Allah. Hafsa wallahi da ba ce ki kira nan ba. Wallahi da ba zan zo ba. Kuma da na san maganar Maryam zaki min. Wallahi da ba zan zo nan ba. Kada ki ƙara kira na da maganar Maryam. A rayuwar duniya babu wanda na tsana irin Maryam. Wallahi babu ni babu Maryam. Kin ji na gaya miki. Subhanallahi dan Allah dan Annabi Ibrahim kai haƙuri. In wani abu Maryam ta maka dan girman Allah kai haƙuri Ibrahim kai haƙuri mana. Kin san Allah da na san maganar Maryam zaki ne. Wallahi da ba zan zo nan ba. Ni kin ga tafiya ta. Habawa Ibrahim ya nake gaya maka magana ina gaya maka halin da Maryam suke ciki kana kin ganewa Ibrahim haba dan Allah dan Annabi. Ruwana duk halin da Maryam take ciki ita sakanta ciki. Kada ki ƙara min maganar Maryam. Babu ni babu Maryam. Ibrahim ka dakata ka ji wallahi tallahi sai kai da na sanin abin da kake wa Maryam. Ba zan yi da na sani ba ku za ku yi da na sani da ke da kawarki. Kada ki ƙara min maganar Maryam. Wallahi na gaya miki halin da ake ciki yanzu ban ki bala'in Allah shi farma Maryam. Wai mutumin nan har ni zan ba shi haƙuri? A gaskiya alamu sun nuna cewa kina cikin damuwa da bacin rai da
ban san me ya faru hakan ta faru ba. Ni da ke ba mu da wata matsala. Hasali ma koyaushe kokari na ga na faranta miki rayuwa, ganki cikin farin ciki. Amma yanzu kuma na ganki cikin me yake faruwa? Wallahi Ibrahim ne. Yanzu nan muka rabu da shi. Na ji na samu Maryam cikin mawuyacin hali take gaya min duk abin da yake faruwa tsakaninta da Ibrahim. Sai na kira Ibrahim ya zo muka haɗu muka yi magana da shi muna cikin magana da shi in ka ga yadda Ibrahim ya ci mun mutunci. Kwata-kwata abin bai min daɗi ba. Shi sa duka gare na a ɓace yake wallahi shi. Haka ne Hafsa. Na san duk abin da zai dami Maryam tabbas zai dame ki. Kuma kamar maganar Hausa da suka ce ciwon ya mace ne ya mace. Duk wata matsala da Maryam za ta shiga abin zai taɓa zuciyarki. Irin shakuwar da kuka yi da ita ya ma wuce abota ya zama abota ma. Kuka bayyana. Ba na son ganin ciki cikin bacin da. Sannan duk abin da ya bata maki rai ni ma zai bata maki rai. Kamar yadda kika yi kokari a Maryam, amma in Allah da zan yi kokari ko da zan samu farin cikin ki kawai zan yi da farin cikin ki. Zan je in samu shi Ibrahim ɗin ya mai magana. Idan muka yi magana da shi na san ko me in Allah da zai sauka duk abin da ya faru. Na san shi ne matsalarki. To Kamal na gode sosai. Na gode sosai. To yi ran da mashi. Aba, ko ke fa ai yanzu hankali na kwanta irin yadda na ga kin kasance cikin farin ciki amma da na ganki kin bata rai ki? Wallahi kai abin ne ya dame ni. Ya dame ni shi yasa. Wallahi. Yanzu abin ya wuce? Ya wuce. Yanzu ba shi ba. Ya labarin soyayya. Wallahi soyayya mu tana nan. Tana nan soyayya tsakaninmu da kai soyayyar ma mai ƙarfi ce. Don ta fi zuma zaki. Allah ya sa ba maki shafa. Ba wani batun shafa mai a baki wannan magana gaskiya ne har zuciyata. Ki san cewa a duniya ba wanda nake kallo, ba wanda na zan duba ta farin ciki kuma wanda take haskaka rayuwa ta face ki. Saboda haka dan Allah kada ki sani. Kane sauraron idanuwana. Ina son ka fiye da yadda kake tsammani. Kuma ke ce tauraro ta kowace tauraro haske a duniya wato Zara ke. Idan na fito na san cewa ko da yaushe za mu ki. Mu kasance a tare kada ki saurare. Na gode sosai yanzu bari in shiga gida zan je in taya su mama aiki. Yanzu dai ina so don an jima da yamma za ka ɗauki da mutum sha askirin. Ba matsala. Ok, so bari in shiga cikin gida don na basu mama ina so je in cira ta ta aiki. za ka gani ba dai an bashi ba babu damuwa nan zuwa yanzu Ibrahim gaskiya ya kamata ka tausaya wa mai irin halin da take ciki ba zai yi a ciki kowa yana gane ba yanzu nan na rabu da Hafsa take gaya min ta zo ta ba ka a ciki ba ta mutunci kada kai namiji iya za ka biyo mata Kamal ina ganin girman ka sosai wallahi a rayuwa kada ka yarda tsanar da nawa Maryam gunta ma kaɗan daga cikinta saboda duk mai tsin shirya ni da Maryam wallahi zan gunta hankutan tsanar da nake wa Maryam dura masa abin da nake so ka fahimta na ka san tun farko ba su ban san da ya
sai me yasa kai amince da kuka fara soyayya har son ta shi ina son Maryam ne amma na gaya maka ta halin ta jawo mata wanda abin da Maryam ta wallahi ban ga abin da zai sa in dawo da son Maryam wallahi babu dukkan son Maryam a gare ni babu shi wallahi kamar dan Allah kamar mu daina wanga zance gaba ɗaya kwata dan Allah ba na so mu daina dan na rutse maka da Allah na baka kwana biyu sai na kashe Maryam. Me kace? Sai na kashe Maryam wallahi. Kar ka yi da na sani duk abin da ya samu da. Na ji. Kar ka yi da na sani. Allah sai kai da na sani. Irin mutum fa. Ka tsani yarinya haka wanda kake son ta. Na zo ne ga in miki magana nan da su a cikin hankali. Magana cikin nitsuwa cikin hankali. Ki fita hanyar dan iskan yaro. Wai kenan? Saurayin kin nan. Me? Ni na ikin roke ni ko? Na iya kokari na. Amma sabon shi da iki ne. Wai da na je mutuncin ki zai ci a gabana, wai har da cewa shi bai ya san ki. Baya so na? Mutuncin sa na ci. Aka yi faɗa wallahi kuma da ya tsaye wallahi da sai na ya gashi. Kin san halina idan shawara nake baki in kin ga ba za ki iya fitan hanyar shi ba ni kan gaske zan rabu da ki. Wallahi ke ma sister kin sai ina son shi. Kina son shi ko? Me yasa kika mai haka? A'a kina son shi ko? Da ba ke yar wahala ne. Wallahi ba kina son shi ba? To ni ba ruwana kar ki kara zuwa ki ce min na Allah wallahi ba ruwana kina gaya min zan zabga miki mare kin san ni da kaina sister. Ke waye da bazan bare ki ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Barka da zuwa. Ya yau, ya gari. Gwara da Allah ya kawo ka. Ina nan kuna ta zance. Barka ta nan dai. Nafsa. Tana zuwa. Ta muke jira da rana. Ni ma kaina na ji daɗin da na sami ku a daidai wannan lokacin kuna tare. Ina da shawara ne akan ki. Gaskiya wannan yaron da kike so bai da mutunci. Allah ka yanzu nan maganin da nake gaya maka. Kai ka san me na mishi? So na yi na yaga shi dama na yaga shi in nuna masa wallahi shi karamin dan iska ne wai mutuncin ta zai ci. Kin san me yayin? Wai na zo ina ga mata wai santa wai tana son shi wai. Sai ina son shi. Ka jawo kin san me yayin? Kin san me ya ga? Ki ban haushi da Allah. Kin san me ya ga karshen magana da ya ga ni wai wallahi zai zama ajali. Ni zai zama ajali na? Sai ki kuma idan kika ce zaki daura wa kanki wahala kamar yadda Hausa suka ce san masu wani fashin shi kawai da shi don Allah ina roƙon shi ki yi haƙuri ki cire son nashi a zuciyarki san me nake so yawa ki saba wa zuciyarki da rashin shi kawai ki cire maybe haka za a yi idan kika yi haƙuri hankali ya zai zama ba matsala haka za a yi kuka zaki akan wani katon banza yanzu in mare ki na ran sai da Allah ya kika bata min rai. Kin sai ina son shi mana. Ki daina ga min kina son shi ba. Kin gane. Wallahi ka daina gaya min. Zuciyarta tana cikin damuwa na rashin shi. To ki ci gaba da ga min kina son shi. Wallahi sai na bata fuskan ki wallahi ki ci gaba da ga min kina son shi. Kar ki fita hanyar shi. Kar ki kara mata wani abu bayan abin da take ki. Ka gani ni fa ka ga tafiya na tafiya zan yi saboda ba zan iya sauraron wannan ma. Ya da mutane ki zo. Ke kika gaya min fa wallahi a kafofar gidan ku kike wallahi ba sa miki fuska zan yi ko ba ki yadda ba wallahi ta ci darajar ka je can ki ka rasa da masiyaci ana kana ina so haka ko to Maryam ki ci gaba Allah ya taimake ki duk muna tausaya miki Maryam tausayin ki muke ji duka wannan abin ya riga ya ci ina so ki fara saka wa zuciyarki daga yanzu nan ya fita ba komai haka za a yi Allah ki zan yi ta'adda ina hanhe ai ki ga so yarinya za mu gamu da ki Maryam na san abin da yake damun ki a zuciyarki saboda rasa masoyi abu ne mai daɗi ba kuma ba abu ne mai sauki ba amma ina so ki saba wa rayuwarki ciwo idan kika fahimci mutum baya son ki
ki ma ki aje shi. Allah da zan ci da san shi a cikin zuciya. Na san kina cikin damuwa. In Allah da kuma za mu rika yi maki addu'a. Ya Allah ku taya ni da addu'a. In Allah da za mu yi. Ya Allah ku taya. Amma kin san me? Na san zai yi da na san. Duk laifin da kika mai a duniya idan aka bashi wannan haƙuri ya kamata. Amma ya ƙi haƙuri. Cutar ki da wallahi sai ya yi da ya sani. Ya Allah ku taya ni da addu'a. Amma yanzu dai abin da ya kamata tunda ma Hafsa ba ta yanzu ma bata dawo ba. Bari mu wuce.